Salati da annabi sarki gani ɗauke da waƙar aure da soyayya bani aure aure yadda yi ko in ce ma yana yi fata na shi da auren ko Allah ya inganta sunnar annabin mu in ba mu manta ba ango da amarya kudar juna ba gaba wuce gawaye yar baba aske zan waka ne ya ɗauke da wakar ku sarki sanin da kima ta da yana aiso masoya ta kyauta zinar ma ba so sallah zan yi kana so kake na gobe ina masoya na gani isa an goyo gida kana da tabirge ni kwanan shago ka ake shi yau sai yan yara ita sanata yanzu gunta yau sai an gobe a yan sani girki ne cikin yarda da hannuwan ciki yo ɗauki ba an goda sun rai saka shi ya yi wasan a cikin abu auren soyayya ne inda